faɗi dukkan manyan mutane waɗanda suke wannan wurin su zama kan tsaya ga jadawalin taro saboda akwai rana don a ƙare wannan lalurar. Da farko muna wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna muna wannan ranar. Mu ba abin da za mu ce ma mutanen wannan ƙaramar hukuma sai dai mu ce Allah saka da alheri, saboda sun yi ɗauka muna alƙawari na shiga cikin wannan tafiyar, kuma Allah kaddare an ci nasara. Kuma akwai jigajigai waɗanda musamman suka ga ya dace su shigo cikin wannan tafiyar ta jam'iyyar APC domin su ba da tasu gudunmuwa ga ayyuka na ci gaba da aka samu. Muna yi musu godiya, wayannan shugabannin ƙarƙashin jagorancin honorable ruwa arke da sauran jama'a shi waɗanda suka shigo yau cikin APC a wannan ƙaramar hukuma. Gwamnati jihar Kebbi, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce. Mun gana da malamai da uwayen ƙasa da hakimai, kuma na tabbata musu sun yi koke kan wasu al'amura wayanda sun ka kunshi gyaran gidajen uwayen ƙasa, harkar tsaro da dai sauransu. Duk wanda a wannan bangaren yanzu ya san tsaro ya inganta ba ko wannan karamar hukuma ba a cikin jakiri gaba daya. Kuma saboda haka nan kwanan baya da muka raba motoci, kowace karamar hukuma an bata mota, amma yau na ƙara mota guda saboda jin daɗin harkar tsaro da ake yi cikin wannan karamar hukuma. Amma na ce wannan sabuwar mota ce Hilux a aje ta nan garin Ɗakingari. Na biyu, akwai ayyuka na alheri da ake yi a ko'ina, musamman wannan sakatariya da in an ka duba an san yadda take inda aka fito, yanzu kuma an ga yadda take. Nan da muke wannan wurin ma shi ma ya shaidi gwamnatin ta iya wannan gwamnatin ta kauran wando. Akwai hanyoyi musamman wayanda muke basuwa, kuma za a yi wasu an fara su, wasu kuma za a zo kwanan nan a fara su. Akwai hanya Suru zuwa Sangelu, na da matsalar hanya, kowa ya san da hanyar nan take, domin ba shi ta. Akwai hanya Suru Shiwaka, akwai mai kai ni ke zuwa Kataru, akwai kuma Aljannare zuwa Buma. Sannan kuma akwai wannan babban gada wadda da aka yi da ta yanke, wannan gada ta Kawara, ita ma hanya ce wadda take linkin wurare daban-daban. Saboda haka ita ma mun ba kamfani dama a zo a duba domin a yi muna estimate na gyaran ta, kuma insha Allah za mu gyara ta, ba za mu bari dama na ta. Kowa ya sani wannan gwamnati lokacin da muka zo mun ga cewa manoma talakawan mu takin zamani yake musu wahala, kuma gwamnati ta sai takin zamani ta raba kyauta ga manoma na wannan jihar. Gwamnati ta sai abinci nau'i daban-daban ta raba, kuma ko yanzu nan ba za a fasa ba. Lokacin da muka saya, wasu suna korafe-korafe wai don me za a ba talaka manoman jihar nan taki kyauta. Ina son ƙara jaddadawa, duk shekarun da Allah ya ɗiba mini wanda zan zama ci gaba da zama gwamna a cikin wannan jiha, gwamnati ta za ta ci gaba da ba talakawa taki kyauta. Azumi yana zuwa, kuma gwamnatin nan za ta hidda nau'in abinci daban-daban kuma a raba ma talakawa kyauta. Sati na ɗaya ga wata mai zuwa ko sati na biyu,
watan February, watan biyu mai zuwa, za mu yi flagging up din rabon injimuka na sola, injimuka na CNG da takin zamani za a raba mu talakawa domin su koma gona a yi noma rani. Mutane wannan ƙasa ta wannan jiha mutane ne masu ƙwazo, kuma mu ba mu yarda cewa an yi ambaliyar ruwa ta can gonakin shinkafa ba mu riƙe hannuwa mu rungume mu zauna gari. Saboda haka shi yasa gwamnati ta yi tanade har da fawa tela za mu raba mu talakawanmu. Kuma wayannan abubuwa muna yi ne ba saboda koyi ba, saboda mu taimaka ma talakawa. Kuma ina so in ƙara jaddada muku, wannan gwamnati tana ba da ilimi kyauta. Gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagoranci na tana biya ma 'yan makaranta waye da neko, ana biya kyauta. Shekaran jiya na yi sanin kudin da za a biya mu 'yan makaranta wannan jarabawa. Na inganta ci da 'yan makaranta, saboda inda aka fito ana ci da 'yan makaranta ga wata miliyan 200, amma saboda 'yan makaranta su zauna cikin makarantu na inganta cisuwa daga naira miliyan 200 zuwa miliyan 350. Wannan muna yi ne ba saboda komi ba, saboda yara 'yan makaranta 'yan sakandare su zauna makaranta, domin in suna samun abinci mai kyau suna ci za su tsaya su yi karatu. Sa'annan duk wanda a ɗan jihar Kebbi wanda yake karatu a wata taciyar institution cikin Najeriya, gwamnatin jihar Kebbi ka biya mai registration. 'Yan makarantar waɗanda suke karatu a wasu wurare ƙasashen waje, gwamnatin jihar Kebbi take biya musu, kuma wannan mun biya ba abin bashin wasu su. Wannan gwamnati ta gyara makarantun ne, mun gyara makaranta, habilitation na makarantun ne da sa kujerun zama, mun gyara makarantun ne fiye da 1,000 da wani abu. Mun gina sabbi makarantun ne na firamare da sakandare guda 366, kuma mun gina muna sa kayan aiki da abubuwan zama. Su wannan ba ƙaramin abu ba ne. Yau duk wanda ya tafi birnin jiha zai tabbatar da cewa ya shigo birnin jiha. Mun yi kokari ne ba saboda koyi ba, saboda mu ba jihar mu suna kamar wadda jihohi suke da suna. A bangaren gwamnati mun bude gwamnati. Wannan sauran bayani na bar ma 'yan siyasa su yi wannan bayani da kansu. A bangaren aikin gwamnati muna biyan albashi kan kare, ba abin mu kudin hutu, ba abin mu fansho, daidai da waɗanda Allah ya ɗauki rayuwarsu ba abin mu bashi mun biya babu business. To saboda haka wayannan abubuwan su ne aka ce ma gwamnati ta ya ɗauki responsibility ɗinta. Saboda haka ina ƙara ba ku tabbaci ayyuka na alheri yanzu aka soma, kuma duk abin da za mu yi wanda zai sa jama'a su samu walwala insha Allah za mu yi. Daga ƙarshe muna ƙara yi muku godiya bisa ga irin karimci wanda ake muna a koyaushe mun ka shigo wannan ƙaramar hukuma za mu koma da daɗin rai saboda irin soyayyar da ake nuna mana. Saboda haka wayanda suka zo daga wurare daban-daban suka zo wannan taron, muna yi ma kowa fata alheri, kuma muna roƙon kowa na wata ala ya mai da kowa gida lafiya.